kenan yau ne za mu magana. Janyo ka nan gurin magana sirri na ba na son wasa kudin nan a samu matsala ni fa ban san asara ba. Ba wata matsala da za a samu, kai ma kawai ka bada kudin nan ka san ba wata matsala da za ta faru. Ba na son wasa ban san asara ba. Gaji bai sawa ba baba ya gai ne normal a garin ne kai ya dai ya baba yau fa akwai da area nan ba wallahi na ga an ce za a yi operation fa. Allah ka manta da su kawai duk fadar mutane ce ba wani abin da zai faru ba kawai baje haya jarka ni na na san ka ba ni dauki To an gaya ma ni ina tsoron kamu ba ni dauki kawai wannan rawa ba. A to shikenan amma dai abin da nake so ka sani Allah dai ya kawo da bacin rana. Me ya faru ne? Me ya faru ne? Wallahi jaka ta warce na biyo. Kai kure na Ku dakata. Ka ga yalla kai. Me aka yi ne me ya faru ne? Kawai muna zaman mu muna abun nan ka taso mu cin nakare. Ka sa mun ci nakare yanzu. la ina kwance wani dan autan aljani ya sallabu ya kwada ma. Sai na fita a guje ni ban san Aljani?